barin su suna shooting kuna sa a baya su shoot a kanku. Kar ku bar su. Don't let them to shoot, especially midfielders. Ku daina sa a baya kuna barin su suna shooting. Pass, lose ball, under ball and shooting. In mun yi mistake a nan, to haka muke. Close. Kar ku bar su, kar ku dawo nan yana shooting. Close him. Nan kuma haka. You cannot lose the ball here. Ba za ku iya in za ku yi passing a nan, you cannot lose the ball here. In an dawo ball an ci. In za ku yi passing a nan, ku tabbatar passing zai tafi. In ba zai tafi ba, ka gaya mai wanda yake nan ya tafi nan ku ba shi size. Safer. Amma ku daina wasa a nan ba ku tabbatar ball zata wuce ku tafi gaba. Stop losing balls at the back. Stop losing balls at the back. We are losing a lot of balls a nan. Me yasa za mu ga su zo nan mu tafi gaba? Me yasa muna wasa a wurin mu ba a wurin su? Ku tashi yalla let's go.